ranar bikin ta zo, nace ranar bikin ce ta zo. Auren Habib ne sai bai da Rabi Kanda, ina masoya dan Allah, ina masoya ya, ina masoya. Kuyi musu tafi dan Allah, kuyi musu tafi. Ni shagalin nan da muke murnar bikin tiyaya, aure suna ne amarya rike mijinki, ki mai biyayya don ki samu aljannar ki. Kula da kai har ladabi ki wa mijinki, share hawaye kin samu farin cikin ki amarya. Ango karki amarya kai ne mijinta, lale an ne shajarka dan Allah to ka kula da ita. Lale awaya da cewa komai kai ne zaka mata. Lale an yarda da kuke fatan mu ta kasance. Lale awaya ban gane ba, nace ni ban gane ba. Lale an ina masoya dan Allah, ina masoya. Lale awaya musu tafi, nace ku musu tafi. Lale an ni ban jiya ba, nace ni ban jiya ba. Lale awaya muke yi me yasa to ba mu nuna ba. Lale ango to sai madalla, nace to sai madalla. Lale awaya Aliyu jarumi ne, ni ne ke muku barka. Lale ango da fadar zance na kulliyo na fatan baki na, yayi yaran babu maraban da bukin yayana. Habibu sai ango san barka ni kama yayana, an ga yasa shawun kayo ta zamto babbar rana. A bikin nan lallai da murmushi kowa zai kwana, amarya Rabi da ke dan Allah ki rike yayana. In yi fushi karki sauya ki gwada masa yayo aure. Habibu sai Rabin ka ta daban a cikin kyan mata, gidan da babu Rabi sun ya tsaran manyan mata. Amarya dangin kamshi yar amana ce da nagarta. Habibu kai da Rabi daga yau kun yi tantin suna, abokan ango ne dan garin bolbol san sanyo. Ina masoya dan Allah, ina masoya. Lale an musu tafi, nace ku musu tafi. Lale awaya gagayin bolbol sai murna abokan ango. Lale ango ya hayyan suka zo, nace ya hayyan suka zo. Lale awaya ya hayya maina madadan jos na gode. Lale ango mata sai yana nan shugaba yana gode. Lale awaya Haruna Mese harawa yake gode. Lale ango ina ya hayya yaran babu bangare ba, murna kake yi me yasa to baka nuna ba. Lale ango Abdu Talale ma nace Abdu Talale awaya Muhammad angon Habida ina gaida. Lale ango ya hayya boy auren ku ne hake. Lale awaya Belega kai ma ina ya fama. Lale ango ina Kabiru Kebi ina gaida. Lale awaya Ali waina ma tilas ne in gaida. Lale ango zan gaida Luz Azuman ina kiranka. Alhaji yaro ma nace Alhaji yaro. Lale ango Hakilu nan tare da kwatirawa suke. Ga Ibrahim ilahar murna yake. Lale ango Hasmi mamman shi daga bai murna suke. Haruna Ojefore sun zo da idi. Lale ango Abubakar mai jama'a murna yake. Mun kai Rabi'u ma shi ma murna yake. Lale ango Jandarma inde idi ina kiranka. Ina gawayan amarya ina kiranka. Lale ango ina Hajara nace ina Hajara. Fatima ta fito Fati tana gurin. Lale ango Hannatu barka kawar ku tayi aure. Hannatu barka Fatima Hannatu barka. Lale ango Hajara barka ni ne ke muku barka. Lale awaya abokan ango kalli daga dan sako ne a yau daga sebe angon ku ne. Sebe yana godiya ga dai kalli. Lale ango Isa da Misto da jinjina nake. Lale awaya Abbas da Jeje har Jamilu jinjina. Lale ango zangai da masfada nace zangai da masfada. Lale awaya etidiyan kasko nace etidiyan kasko. Lale ango auta mai shago na gaida auta. Lale awaya ina basharin nace ina bashari. Lale ango Arje Asuman na gaida kai. Lale awaya ina ta nimun lido na yi gaisu.
zuwa lale ango ga gado lido gado ina kira lale awaya ila ango fito ila ina kira lale ango ina aboki mugutar soja gaida lale awaya Umar soja gaisuwa da jinjina lale ango Habibu Sebe ya ce ni in gaida lale awaya godiya yake mai yawa ina gaida lale ango ni ban tsaya ba na ce ba zan tsaya lale ba awaya ni ban kare ba wakar ni ban kare lale ba ango abokan ango gashe me ina gaida kuwa zan koma gashe me domin na miƙa sako abokan ango gashe me ina gaida kuwa ina sha'aibu laruwa ina gaida lale da ango raya yana nan gashe me raya gaishe lale ka awaya baba ya shima mubarak jinjina lale ango Iliya Salifu lida na yi jinjina lale awaya Hado dan fadama hado ina gaida lale da ango Jamilu Gashame mai shashaba ina kira lale da awaya taron gurin nan dan Allah kowa ya tafa kowa ya tafa dan Allah kowa ya tafa ni ban jiya ba na ce ni ban jiya ba abokan ango yan kara suna nan ni zan gaida su tilas ne in gaida lale su ango lahada ina kira lale ka awaya SJ tilas ne in gaida lale ka ango sai da kara tilas ne in sanyo lale ka awaya habulla kai ma na ce habulla kai lale ma ango kalla mai mota kara yana lale awaya kalla gaida ka ni ne ke ma san lale barka ango Habibu Sebe ne ya aure yau sai lale barka awaya yan familin ango ni ina kidan ku ni zan gaida ku familin mu ga kidan ku Alhaji Idi ya maye ina gaida lale da ango ga mamman kuri nan ya maye ina kira lale da awaya Obisa Umar gaisuwa da jinjinar lale da ango Yoba yana nan Yoba ina gaida lale da awaya Sani gaishe ka Sani ina kira lale da ango ga dogo midu a gaishe lale ka awaya Sahabi taso sahabi na gaida lale da ango Zan gaida tali isiya ina kira lale da awaya Tali yaro ma na ce tali yaro lale ango ga idi buki jinjina lale awaya mamman na mari gaisuwa da jinjina lale ango baba bashiru na yi maka jinjina lale awaya rahana mai goma ina kira lale ango baba abubakar gundumi ina gaida lale da awaya hassan nuna ma mai gari ina gaida lale da ango alhaji dantima babanmu ya yi lale murya awaya ga ibe lega na cewa ibe lale lega ango ango habibu murmushi yake buri lale awaya na ga murya ta yi bari da dan gida lale ango kamshi na keji na ce kamshi na lale keji awaya ina amare ku ne ko ba ku ne lale ba ango kun sa turare na ce kun saka turare lale awaya to daga yau amarya zauna daki lale ango kiwa mijinki ladabi da ma lale biyayya awaya zan so ki gane na ce zan so ki lale gane ango ga ladan aure na ce ga ladan aure lale awaya duk abun da yake so za ki wa mijinki lale ango in har baya so kake ba ta ladan aure lale awaya mai waka ni ne Aliyu jari lale ango fatan alkairi ango fatan alkairi zauna lafiya amarya zauna lafiya